Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Kwarata kashi na 63. Ban da labarin Al'amin, haka kuma ban da labarin Suwaiba, kowa ban da labarin shi, don a gidanmu na yi haihuwar farko. Na haifi namiji, kuma 'yan gidansu duka suna jin labarin haihuwa suka zo suka kwace ɗan, wai ba zai sha nonon karuwa ba. Sunan dadi suka sa mishi Umar Faruk, suna kiran shi Fafi. Haka Umar ya faɗa min, kuma shi ne ban da labarin saukar da duka ya sa aka yi min. Ina zuwa makaranta yanzu na yi JSCE, kuma tun da na je ban ɗauki position sama da na biyar ba. Da ke kafin na koma sai da inda ta yi tsayuwar arfa wurin bani taimako da karatu na musamman a gida. Ina JS2 ne jarabawa da 'yan JS3, inda ta siya min mota nake zuwa makaranta da ita. Sahura ta rasu kuma da ni da inda mun je gaisuwa, kuma na je wurin ahalin babana a can ƙauye da ni da inna. Kuɗin gado ba su bani ba, sun haɗa gaba ɗaya sun cinye. Dadi da ya rayuwa sai a hankali, Bello kuma yana can yana fama da rashin lafiya. Ni ban je ba kuma ban san abin da yake damun shi ba. To yanzu ina Dukku, ya mutu ko yana raye? Wani irin ihu Sultana ta darkaka daga haka ta ɗauke, ashe ba a tambayar ta Dukku ni kuma na tambaye ta. In na ce ta shigo cikin ɗakin da sauri, inda Sultana take ta je ta riƙe ta tana shafa mata ruwa. Take cewa Jamila da Allah ki haƙuri da labarin nan haka nan ki tafi sai wani lokacin. In nake gafarce ne da girman Allah ki bani ta kai min ƙarshe. In ta ce a ki je kawai. Zan sake magana ta dakatar da ni ta hanyar ɗaga min hannu. Jiki a sanye na fara ƙoƙarin sauka daga saman gadon a daidai lokacin da Sultana ta buɗe idonta don dawowa daga sumar da ta yi. Wanda ta dawo ta dalilin ruwan da inda ta shafa mata. Cikin kuka ta ce inna batta na faɗa mata. Inna ta ce to karki sake min koke-koke na faɗa miki. Insha Allah inna. Fita inna ta yi ni kuma na koma da zauna ita kuma Sultana ta ci gaba. Duk bai mutu ba kuma bai sake ni ba da na bashi rufe a falo ni ban san abin da ya faru da shi ba. Tunda ni ban yi waya da shi ba kuma ban gan shi ido da ido ba. Dukko na kira inna kuma ta shiga amma bata ɗauka ba. Da kyau daga haka bai sake cewa wani abu ba. Kaji? Na ji. To ka ce wani abu mana. Ai shine nace hakan da kyau. Ni dai baka so na baka damuwa da abin da yake damuna. Ni ban san abin da yasa kake min haka ba. Na faɗa cikin hayaniya ina kuka. Duk sai da na sauke mai isa ta sannan ya ce to yi hakuri amma ta. Ga nan zuwa zan miki abin da yake so. Abin da na fahimta ni a nawa tunanin shine tunda yana da matsalar fushi da saurin kasala. Idan yana fushi kuma baya iya murza kanshi. Ban sani ba tunda bai faɗa min dalilin shi na kin saurare na ba. Kila shi zuciyar shi ta tabbatar mishi da cewa lalle ni munafika ce kamar yadda ya faɗa. Dole da mamaki ya zai a ce sai a mafarki zan ga Mustapha. Me yasa tunda ya san duka bai je wurin shi kai tsaye ya faɗa mishi damuwar shi ba sai ya zo wurina kuma sai a yanayin bacci. Me na saba ta ko alaka ta da shi? Shi yasa ya warware gaba ɗayan shi ya kasa sai da kanshi sai larurar shi ta yi mishi tasiri a daidai wannan lokacin. Ya alakanta abin da ni dama na zubar da cikin shi don ina so in ɗauki fansa. Kuma na faɗa masa cewa zan ɗauki fansa komai daren daɗewa zan sa masa baƙin ciki da damuwa mara gogewa. Sai ya kira zuwa na wurin ya zaci mana daga cikin ɗaukar fansa. Sai yake gani da ni aka haɗa baki aka yi masa asiri tunda har na san Mustapha. Kina har yanzu kuturin fansa bai goge min a rai ba. Magana gaskiya ne kenan tunda ita ma Suwaiba ta kira Mustapha kuma Sultana ta san shi amma saboda daina hankali wai a mafarki. A ganin shi ina tare da Al'amin bayan shi kuma ya rabu da shi ne saboda ni. Ya kai gulma ta gurin dadin su duka tun lokacin da na zauna a gidan duka na farko. Shi ne dalilin da ya haɗa shi da Al'amin ya rabu da shi ya dawo da Ashuru. Wanda lokacin da zan koma makaranta a karo na biyu muka yi faɗa da Mardiya a motar Dukku. Na dawo Katsina su kuma suka wuce Abuja. Zan faɗa in mutu. Ai ni ne zan jefa ki da kaina. Da gudu na sauka ne waje kafin ya zo na ja kofar. Kai sai na kashe kaina. Da gudu na fita daga gidan jikina na kyarma kuma har yanzu ban daina fitsari ba. Gaba ɗaya na ruɗe na rasa inda yake min daɗi. Ina gudu ina wayoyi ko ya biyo ni. Na bar wayata a gida kuma bari nan ba inna ba. Amma tunda har nake kiran waya a da ba na samu kuma yau na kira na samu tabbas zan sami inna. Hakan ya tabbatar min da tunanin. Kuma lokacin da bani da lafiya ai ta faɗa wa Dukko ita ma za ta dawo babu jimawa. Na fef na tare na nufi Barhim Estate. Kamar yadda na tunani kuwa haka ya tabbata, a buɗe na sami gidan na faɗa da gudu na bar mai nafef ɗin a ƙofar gida. Bedroom na sami inna kwance tana baccin gajiya. Da gudu na hau saman gadon na riƙe ta ina waiwayen bayana. A firgice ta farka ta ce ke lafiya? Me ya faru ne? Gaba ɗaya bana iya magana don na firgice yadda tunani baya tunani. Bayana na buɗe mata inda ya jefe ni da wuƙa. Sai kuma wasu wurare da na ji ciwo gurin guje-guje. Sai kuma gefen kafaɗata da yake min ciwo saboda harbin da ya min ne kundin bala. Mai nafef ko mai gadi ne ya sallame shi ya kama gaban shi. Me ya faru da ke ne? Inda take tambaya ta. Ba na iya magana sai kuka, don haka ta sauka ta ɗauki wayarta ta fara kiran wayar Dukku, amma duk kiran da ta yi masa bai ɗauka ba. Ita ce ta taimaka min na yi wanka ta bani kaya na saka. Fita ta sama min abin da zan ci, kamar ba ko abinci haka na ci gaba da cin abincin a zalamance ina tsare inda da kallo. Kuma har zuwa wannan lokacin kiran Dukku take yi. Ina gama cin abincin na kwanta na ci gaba da baccin wahala. Inda kuwa kiran Dukku da ta yi bai ɗauka ba, shine yasa ta fusata ta fara wallahi wannan auren sai na kashe shi. Ni har ya isa in kira shi ba zai ɗauka min waya ba, shi ɗin banza shi ɗin wofi, me aka yi shi ne? Dan iskan yaro mara kunya da ya raina mutane. Nan fa ta fara kirayen kawayenta, duk ya dake Sultana ya caccaka mata wuka ya ji mata ciwo. Yarinya ta lalace kun ga da Sultana ta koma? Aure sai ka ce auren bauta? Waye Dukku? Saboda tsabar ma shi dan iska ne ya zane min diya kuma na kira shi baya daukar waya.
To ni na fi shi kangara da taurin rai, na ga yadda za a yi ta koma. Bayan ta gama kirayen ƙawayenta ta tashi ni daga bacci. Ina tashi na ganta da wata irin zunguriyar wuka. Cikin magana mai kama da raɗa ta ce min, idan wani ya ce mai kina son duk don ubanki idan kika ce kina son sai na kashe ki idan mutane suka tafi. Ido na cike da hawaye na ɗaga mata kai. Idan kuma kika kira duka ko ya kira ni kika ɗauka sai na kashe ki don ubanki. Babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Sakarar banza, duka baya son ki yare na ubanki. Na kira shi ma bai ɗauki wayata ba. Dama matar baban shi ta faɗa min kullum dukan ki yake yi. Ga tsangwama ga gori ga masifar kishiya. Ki zubar da ɗan iska a kwandon shara ki fuskanci rayuwa. Sake kaɗa mata kai ne. Inda ta ce sai kin samu wanda ya fi shi tunda ubangiji ya halicce ki nagartacciyar mace. Hawaye ne ya gangaro min daga cikin idanuwana. Ni na san wallahi ƙarya ne. Babu wani inda zan samu wanda ya kai duku, bare kuma wanda ya fi shi. Inda kuma ta ci gaba da cewa, idan kuma kika kuskure kika sake zaɓa shi kika koma zama da shi, wulakancin da zai miki sai yafi na baya. Kina komawa gidan shi na cire hannuna a lamarinki. Kuma duk ranar da ya sake dukanki, idan kika je wurin ƴan uwana ko wurin ahalin babanki, ko nan gidan, da wannan wukar zan kashe ki in huta. Yanzu ma dai da kai na sake bata amsa. Sai da ta ƙare duk mai isarta, sannan ta ɗauke ni a mota muka tafi asibiti. Tunda muka fita, duk inda naga bakan mota ta wuce da gudu sai in ji kamar dukku ne a cikinta. Tunanin dukku kawai nake yi ko yana a wani hali? Ko ya zai ji idan ya tashi bana nan? Me yasa na zo gida? Dama na tsaya a wurin shi. Gashi inda ta ɗauka da zafi har ta fara cewa wai ya sassoka min wuƙa. Sassokawa fa. Jifa na yi fa kawai. Yanzu ya zan yi idan na tuna da shi a halin da nake yawan tunanin shi ina gidan shi. Wace irin rayuwa zan fuskanta? Dan dai babu kyau zunubi mai girma ne tsallake magana iyaye. Da kawai sai na koma. Amma ina iya koma matsalar da tafi wannan ta taso. Ina zan je a lokacin kuma? Waye zai kwace ni? Allah sarki mutumina, ko kana wani hali? Kana raye ko kuwa ka kashe kan naka kamar yadda ka faɗa? Har muka je asibiti muka dawo tunanin dukka nake. Ya wani zo ya tsaya min a rai. Ji nake dama kawai zan bude idona daga mafarki nake yi. Ina bude idona in ganna a gaban duka da nayi farin ciki. Ko da muka dawo gida bedroom na shiga, na ci gaba da tunanin da babu gaira bare dalili. Shesheka kukan duka nake ji a zuciyata, yadda yake yi idan yana kwance da ni. Yadda yake wata kyarma yana wannan kukan nashi. Ba wai bare baki yake yi yana ihu ba. A'a, wani iri dai yake yi mai rike zuciya da sa mutum tunanin shi a kowane lokaci. Nashi daban ne, dan Alhaji mai gidan yanci ba irin nashi yake yi ba. Kai na duka daban ne, salon nashi ma ya sha bamban. Uwa uba ya iya sumbata mace cikin salon da ba shi tafiya har abadan duniya. Ko ina yake ko ina kika je sai kin yi tunanin shi dole. Haka nake zaune a gidan inna, nan duka ya sa gaba ɗaya na fita hayyacina. Na ƙara ramewa haske na ya ragu. Ga rashin lafiya ta kunno min kai sai jarabar shan kankana. Idan na rike kwallo sai na cinye shi dukkan shi. Da safe ina tashi da shi zan fara, da rana haka idan zan kwanta bacci. Inna kuma dan na rage yawan tunani yasa ta samu malami mai mun karatu na musamman a gida. Ina da tunani sosai amma hakan bai hana ni gane abin da ake koya min ba. Ita ce ta saka ni a makaranta kuma ta siya min motar da nake hawa. Ina cikin wannan hali na shiga karamin ciki. Inna ta bi mijinta suka yi tafiya su ta banna a gida da ni da wata tsohuwa. Dan ina ga mijinta ya saki matar shi. Dan tafiya da inna ta yi yawa. Duk lokacin da zai je da inna yake tafiya. A makarantar da nake zuwa anan na haɗu da Umar ban san abin da ya kai shi ba. Na ji daɗin ganin shi sosai wallahi. Sai na yi kamar zan ga duku ko zai ce min gashi mai gida zai yi waya da ni. Bayan mun gaisa nake ce masa ko yana koyarwa ne anan. Ya ce min a'a wuri na ya zo. Ina ta so yi min maganar duku ya kiya. Na ce to ko yanzu ka daina zama a Iyarau ne. Na yaka ne dai dan in ji an kamo tashar duku amma ya kiya. To ina mai gidan naku ne? Abin da kin guji mai gida sai kuma kice wani ina mai gida? Kamar yana guje shi. Ai haka kika yi mamumi rashin kunya dan ta zo tafiya da ki. Dadi ya ce aje a taho da ke ki je ki jinya mijinki. Shine kika ce ba kya son mahaukaci sai an sake ki. Ai kin san da rashin lafiyar nashi kika gudu kika bar shi. To haka aka yi na faɗa a zuciyata. Umar kuma ya ci gaba da cewa mai gida ya sha wahala. Ki ma Hajiya bai kyauta ba da kika faɗa wa mahaifiyar shi ba kya son mahaukaci. Yanzu yana ina ne? Waye ma ya san inda yake? Yana can dadi ya tafi da shi, ita ma kanta uwar shi bata san inda yake ba. Ana yake faɗa min mai gida duk ya min halacin da bai kamata kuma me na faɗa masa ƙasa a ida ba. Shi ne ya faɗa min duk ya sa an min sauka da ragunan da aka yanka. Ya ƙara da cewa wallahi da na san matsayina da yadda mai gida yake so na yake ƙoƙarin kyautata min, da ban saka masa da muguwar sakayya ba. Na san mutum nawa duk ya rabu da su saboda kawai na yi farin ciki? Me yasa na tsananta? Me yi zafi haka? Me dalilin saka sharar da alkhairi? Na ji dai babu daɗi, amma kuma dai me na san duk zai dawo kuma tabbas zai zo. Ni ce na faɗa wa Umar inda nake, na kuma yi masa kwatancen gidanmu. Mai kwakwale ido ko na sake mafarki da shi. Abin da al'amin yi mun shine, ni na yadda da shi 100%, shi yasa a gidana ban yi mishi shamaki da shi ba. Ko ina nan ko bana nan zai shiga gidana kamar gidan shi. Tunda na fara neman matar da zan aura na faɗa mata cewa al'amin yayana ne. Tana ganin girman shi kuma tana girmama shi a matsayin shi na yayana. Idan bana gari ko wani abu matata take so al'amin nake turawa ya je kai mata. Da al'amin ya samu sake ni dai ban da wani ƙarfi kuma iyayena ba su da shi. Tunda na faɗa miki daga ni har iyayena duka a ƙasan baban duka muka tashi. Al'amin kuma a wancan lokacin shi ya kutun ya fitar da mu a gidan. Ya je ya haɗo bala'in da shi kaɗai ya san iya makircin da ya shirya. Aka yi mana rashin mutunci. A lokacin duka bayanan ya raka dadi ganin likita. Amma a cikin rashin mutuncin babu mumi a ciki don ita bata cika surutu ba. Kawai dai idan tana son ka, idan ba ta yin ka ko saboda ka ba ta shiga.
Matan dadi su ne suka yi wulakancin suka kora mu kafin dawowar dadi. Kin ga ba mu san abin da muka yi ba, kuma al'amin bai nuna mana komai ba. Duk da shi muka sha jimamin abin, har kuka yi tare da cewa shi ma zai bar aikin gidan. Babana ne ya ba shi hakuri ya ce kada abin da aka yi mana ya shafe shi. A takaice dai ya ba wa al'amin baki akan zai hakura ya ci gaba da aikin. Fitan mu a gidan ya sa muka fuskanci sabuwar rayuwar babu, talauci ya taso mu a gaba. Na kira lambar Dukko ba ta yi, domin a lokacin ban san akwai lambar ƙasan waje ba. Na kira Dukko har na gode wa Allah wayarsa ba ta tafiya. Dan na yi imani da Allah ko kisan kai ne idan na zaunar da shi na yi mishi kuka, zai ji tausayi kuma ko za a mutu idan ya ce mu zauna gidan, wallahi ko shi dadi ba zai kore mu ba. Dan idan har Dukko ya ce masa kaza za a yi to fa sai an yi shi. Idan Dukko baya son abu dadi duk yadda yake son shi sai ya fita sabgar shi. Dadi yana ma Dukko soyayya da tun da nake ni ban taɓa ganin irin soyayyar ba. Amma saboda shar da makircin al'amin sai da ya sa dadi ya yi ma Dukko faɗa karan farko a rayuwar shi zuwan ki a rayuwar shi kenan. Ba a zagin Dukko ba a daka mishi tsawa, ba a mishi kallon banza. Amma yadda duk baki tunani Dukko yana da tarbiyya, dan duk wannan soyayya bai sa ya zama sakarar namiji ba. Ya san abin da yake kuma Dukko ba dan iska bane. Yana da tausayi amma ba shi da mutunci duk yadda baki tunani. Dan shi ma ya gaji bakin hali wurin uwan shi. Kaifi ɗaya ne idan zai yi kawai, idan baya yi babu gudu babu ja da baya ba zai yi ba. Yana da halin ko oho kuma yana da mantawa da duk abin da zai bata mishi lokaci. Yana da kafiya ko zai mutu sai dai ya mutu. Wani irin hali dai shi kadai san irin abin shi. Ban wani koyo mata ta halin da muke ciki ba, ta tausaya min sosai. Al'amin kuwa shine ya samu min uban gida. Aka bani mota na rika aikin mota ina ɗaukar fasinja zuwa jihohi daban-daban. Da na ce bana so ya ce min da rike mota kafin mai gida duk ya dawo sai a san abin yi. Haka na hakura na amshi mota idan na tafi sai in yi wata ɗaya bana nan. Idan iyalita tana son wani abu, zan aiko direba masu yiwa Katsina sai a bawa al'amin ya kai wa matata. Ina can su suna nan ban san wani irin dan wake suke jefawa ba. Matata mace ce mai mutunci, mai biyayya, mai kawaici da kau da ido akan abin duniya. Amma kin san yawancin mata suna iya cuwar nan tasa idan aka baki kuɗin cefa ne ki dan makale wani abu. To haka matata take, idan na aiko mata da kuɗi za ta ɓoye, ba ta yin abin da ya kamata kuma ba ta cin abinci mai muhimmanci, sai ta makale. Haka kuma ko ruwan da za ta yi amfani da shi ba ta siya, sai dai idan an dawo da famfo ta je ta bi layin ruwa. A can kofar gidan wani attajiri da ke fito da tiyo waje matata suke ɗiban ruwa. Al'amin kuwa gani yake kamar ni ne kasashe wurin kula da iyali da, sai ya fara wanke ta da ruwan nera. Dan idan dai kana tare da duk tabbas kai ma za ka samu bakin gwargwado. Kai hidima da rayuwarka cikin rufin asiri kamar kai ma dai mai halin ne. Haka yake cika min gida da abokan shi ni ban sani ba. Ya kai ce fa ne ya kai abin da za a dafa. Da ya girki su ci a zauna min a gida har dare ana fira da matata. Idan zan dawo gari ya sani dan ina faɗa masa bana ɓoye masa komai. Matata kuma ba ta taɓa faɗa min al'amin yana zuwa shi da abokanan shi ba. Tunda dai na faɗa mata yayana ne, ta yadda hakan kawai. Ban san yadda aka yi ba ya ɓata min mata ba. Idan ina nan ni ne miji idan kuma bana nan al'amin shi ne mai gida. Haka makota suka yi ta bugun waya suna faɗa min abokina fa yana zagayawa idan bana nan. Da farko ban yadda ba, sai na ga to idan shara ne me yasa mutane da yawa za su faɗa. Ashe neman da yake mata akwai gejin da zai kai yana amfani da ita, amma sai an yi fasikanci da ita so adadin da aka faɗa mishi. Sai a zuba mata maganin a idanta, ana zubawa shi kuma tsafin zai cire idanta. Ni kuma ranar da zan dawo Katsina sai ban faɗa wa kowa zan dawo ba. Da farin ciki ne shiga gidana, amma sai na samu matata ba ido tana ta kakarin mutuwa. Da na tambaye ta sai ta ce min yayana ne yake neman ta shine ya cire idanta, daga haka ta mutu. Na san ban da wani yaya wanda ya wuce al'amin, kai tsaye ne ya kare shi, amma sai ya samu ɗorin ugurin manyan da ya musu aiki. Suka je suka baza kuɗi aka kori shari'ar, kuma har lokacin duka bai dawo ba. Haka na ƙara ɗage ƙara, duk inda muka je kuɗi ne suke magana. Maimakon in yi haƙuri sai na biya sharin zuciya ni ma na nemi hanyar tsafi, dan na yi alƙawari sai na yi kuɗi na gasken gaske. Zuciya ta ingiza ni ma na faɗa sana'a kwakwale idanuwa. Wanda al'amin haɗan da shi ya bani mota shine aka kai wa idan matata. Don haka na koma wurin shi ni ma na shiga ƙungiya, kuma da idan tashi matan na fara. Na lashe takobin duk mata auren da ta zama kwaɗaiciya sai na kwakwale idanta, kamar yadda aka kwakwale na matata. Ƙungiyar ashe tana da wani tsari wanda ni ban sani ba. Su za su baka magani ka yi amfani da shi ido kawai zai fita. Kai za ka zama magani su kuma za su turo tsafin su ya zama miciji. Kana zuba maganin a idan mace, micijin zai tsotse idan ya kuma shanye jinin jikin mace. Idan ya sha jinin sai ya zama wani a cikin kwarin idan da ya cire. Kafin tsafin ya gama tsafin shine jini zai rika diga idan mutum. Da zaran an gama kuma shi kenan mutum ya tafi. Kai kuma sai a baka kuɗinka. Tsarinsa shine shekara 3 sai kai ma su tafi da kai. Mu ne ƙanana su kuma su ne manya. Mu za su tura mu je mu nemo musu matan aure, mu yi iskanci da su sai mu zama magani. Kashe duk yaran su suke bayan shekara 3 sai su yi sabbin zubi. Ban san da wannan tsari ba na faɗa ƙungiya kai tsaye saboda wani muradi nawa. Ba wurin gudu kuma babu wurin tsira, mutuwa ta zo min. Kuma shi ma al'amin zai mutu, idan dai kai musu aiki sai ka tafi, sai dai a waye gari ba a san abin da ya kashe ka ba. To me yasa sai matan aure suke so ne? Wannan tsarin tsafin su ne, shi ya faɗa musu irin wanda yake so su bashi ya ba su kuɗi. Wasu za su ce ‘yan mata, wasu matan aure, wasu zawarawa, wasu mahaukata, wasu jarirai. Wani tsafin kuma zai ce mace mai ciki yake so. Wasu makafi, wasu guragu, wasu ‘yan maɗigo kuma zinaci. Mai wasa da sallah ko wacce ta raina iyayenta. To suna su wacce ta raina aure suke bukata. Kin ga ke ni ban kwanta da ke ba, amma kin ci kuɗi. Da na tabbatar ke ba mata aure bace suka sa na kore ki. Amma sun matsa akan mutuwa ki da rakwadin da kika yi. Sun takura sosai akan ki mutu. Amma ban samu galaba da ke ba. Tsafi ya ce kin yi kusanci da sallah yawan karatun Qur'ani da addu'ar lokacin kwanciya bacci.
Cire hular saman kanshi ya dukar da kanshi gabana ya ce, kin gani ban da su kai, ban san ranar da suka cire ta ba. Sun buga min lamba, shi ma kuma tabbas na yi imani sun buga wa alamin irin ta gaba ɗayan mu zaki ji labarin mutuwan mu. To ta ina ne zan bi na zo inda aka binne tsafin da aka yi wa duku? Labarin tsafin shi ya goge, idan ya dawo zai baki labarin komai banda sauran lokaci wanda aka bani ya ƙare. Hankali na kuma ya kwanta tunda shi ma al'amin zai mutu. Yana faɗin haka ya zama miciji su da gudu ya wuce. Da tashin hankali na farka kuma tun daga wannan ranar ban sake ganin shi a bacci ba har yau. Inna ta daɗe da tafiya lokacin da ta dawo ciki na ya cika wata 7. Bata sake komawa ba har na haihu. Da na haihu na faɗa wa Umar na haihu, ita kuma mummy ta zo har asibitin da muke ta amshe jariri. Wai ba zai sha nonon karo ba ya zo shi ma ya zama karuwi. Ta tada rashin mutunci daidai iyawarta, ta yi gori ta ce kuma tunda ba ta son zamana da dukku, duk wanda ya tsaya mu a garin nan za ta ga wanda ya isa ya sani sake zama da dukku. Zai dawo saki 3 zai bani babu sauki. Idan kuma ina tunanin dadin su zai tsaya min kamar na auren mu da dukku, ya ji ya aure ni dadi ya goya mishi baya, yanzu haka ba zai goye ba. Shi da kanshi zai sa dukku ya sake ni. Na yi kuka na sha hauka ban san iyaka ba. Kuma da suka tafi da jaririn Umar ya zo ya faɗa min, wai mummy ta ce ma dadi ni ce ne waya na ce a zo a ɗauki jaririn nan. Yadda bana son dukku haka bana son jaririn. Kuma duk jinin da dukku ya haɗa da shi bana son shi. Idan ba su je sun ɗauki yaron nan ba komai zai iya faruwa. Tunda cikin da so na zubar bai fita ba zan kashe yaron. Ta dai haɗa da ɗan makircinta. Abin da yasa nake kuka har na tafi shine Umar ya ce min dadi yake faɗa da yana tausayi na kuma yana sona tunda baban shi yana sona. Ashe bani da mutunci har na danganta mishi da mahaukaci kuma na ce zan kashe mishi jika daga wurin baban shi. Dama na zubar da ciki a farko tunda ni ce na sa Rabi'a ta yi min allura. Allah ya ba baban shi lafiya ya dawo sai ya sake ni. Da na tuna zan rabu da duka sai in ji dama mutuwa ne kawai na huta da bakin cikin rayuwa. Ga duka ya ce baya zuwa bikon mace. Iyayen shi sun ɗauki zafi. Ni ma inna ta gune akan rashin ɗaukar wayar da duka bai yi ba. Kuma har yanzu bai kira ta ba. Kuma ta ce idan har na koma gidan duka babu ita babu ni har abadan duniya. Sai dai idan duka zai zama uwata. Ta sa kullum ina kiran wayar duka akan ya bani takardar sakina na je na yi aure. Wayoyin shi gaba ɗaya ba sa zuwa. Shin yana ina? Yana Najeriya ko yana ina ne? Me duka zai ce idan ya dawo? Wani hukunci zai ɗauka? Ya zai ji idan iyayen shi suka ce ni ce na maida mishi ɗan shi na ce ba zan riƙe ba saboda bana san shi. Shin zai sake ni ko kuwa zai zauna da ni? Ya zan yi? Ya zan yi? Ya zan yi? Yadda zan yi da mafita da rabuwa gaba ɗaya na tattara lamarin gurin Ubangiji. Duk abin da ya zarta a kaina dama haka ya zo a rubuce. Kuma bawa bai isa ya goge kaddarar shi ba. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ina mai neman afuwar ku kasancewar jiya labari bai zo ba kuma ban ba da sanarwa ta rashin zuwan labari kamar yadda na saba ba. Amma na yi ƙoƙari na wallafa a story da kuma community. Wanda idan ka shiga fuskar shafin tsakar gida, idan ka yi gaba bayan ka wuce shafin videos, ka wuce playlist, to a gaba za ka ga community za ka ga story. Wannan wurare ne da aka tanada domin tattaunawa ko kuma ganawa tsakanin mai tasha da kuma masu sauraron sa. Musamman ma community shine gurin da za ka aika da wani sako ko jawabi ko kuma wata maƙala ta neman jin ra'ayi. Kuma na ga babu laifi musamman a story ɗin da dama ku sun samu saƙon. Amma ina mai bada haƙuri ga waɗanda ban samu saƙon ba kuma suka zauna zaman jira. Hakan ya faru ne sakamakon bana tare da kayan aiki ko kuma bana cikin muhallin da zan iya baku sanarwa ta murya. Don haka ku yi haƙuri kuma ku gafarce ni. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 44. Ku ci gaba da kasancewa da tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyin ku tambaya cin gyara ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.